Isa ya biya ainihin wato wannan sadaki lakadan ba ajalan ba. Don haka abinda muke so a gane shi ne ainihin siga ga sadaki ga kuma ainihin wato siga an yi sadaki naira 50,000 an biya lakadan. Abinda muke so shi ne aure yanzu ya ɗauki tsakanin ainihin wato Jane da kuma ainihin wato Isa. Barakallahu fihima wa barik alaihima wa ja'al bainahuma min khair. Barakallahu fihima wa barik alaihima wa ja'al bainahuma min khair. Barakallahu fihima wa barik alaihima wa ja'al bainahuma min khair. Sai sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa Allah ya sa zuwa zai yi ba sai gashi kuma ya yi. Babu abin da zan iya cewa sai dai ikon Allah. Alhamdulillah tun da Allah ne. Da sauran matasa wata shawara zaka ba su ga dai shi ka bude hanya. To duk wanda ya samu wacce ta yi ta shi kawai. Kada lai zuwa yaro. Daga cewa ne wanka. Shi ne.